kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki a ban san ya zan ɗauko ba. In za ka so mutum so shi dan Allah ba wai domin komai ba. Labari na rana mu ne, wata rana ba mu ne ba. Soyayya ba a yi da wani sai in ga tamkar ba a duba ba. Ko da kai ɗan wane ne soyayya da baka rusa ba. Ina santa ne dan Allah ba wai dan kyawu ba. Ina santa ne dan hali ba wai dan sura ba. Ni dai ina san kin san ina san da akwai kwada na baki kar ki bar ni ba zan so. Arziki kisan daga Allah ne, rashin sama daga Allah ne. Balle ni mai nema ne, ciki nake dan ban zauna. Karkiya da soyayya ta, karkiya da soyayya ta. In zana kai ki inda kike so, ni dai karkiya da soyayya ta. In so kin zama ciki, a ko ina zan maimaita.